Auren Abubakar Bashir mai shadda ya girgiza jaruman masana'antar Kannywood da dama. Domin jin yadda ta kasance ku biyo mu ku je aka yi. Lamarin ya kasance biyo bayan fara fim ɗin wasu jaruman masana'antar Kannywood guda biyu mata tagwaye wacce ake wa lakabi da Hassana Muhammad da Usaina Muhammad. Arba da karo da ya Abubakar Bashir mai shadda fitaccen darakta kuma sananne, sannan kuma mai yawan tallace-tallace a masana'antar Kannywood, wanda zai wuya in kana harka kallon fim da za ka ce ba za ka iya sanin wannan gentle giant Abubakar Bashir mai shadda ba. Duk lokacin da suka yi arba da wannan Hassana Muhammad in yi mata alkawarin aure cewa ta daina harkar fim zai aure ta. Mutane da dama an masana'antar Kano suka ringa cece kuci, suna ganin kamar yaudarar ta ko muna furtar ta zai yi. Biyo bayan kwanakin baya an ga Abubakar Bashir mai shadda sun yi hotuna da Aisha Umaira, sai ake ganin kamar yaudara ce Aisha Umaira zai aura. Sai dai abin ba haka yake ba. Ku biyo mu don jin gaskiyar al'amarin. Dan uwa, idan wannan ne farkon zuwan ku wannan channel tamu mai albarka, daure kai mana subscribing sannan ka danna alama ta ƙararrawa. Hakan ne zai ba mu ƙwarin gwiwar binkito muku sirrukan da ke masana'antar Kano da ma duniya baki ɗaya. Mun gode. Abubakar Bashir mai shadda dai ya kasance mutum ɗaya tilo wanda ya taɓa karya rekod a masana'antar Kannywood, inda da yawa yarinyar na alkawari yanzu nan muna gaya muku labarin sakon ɗaurin auren Abubakar mai shadda ya iske mu. Dan yanzu haka ma ga katin Abubakar mai shadda a nan. Abubakar mai shadda za a ɗaura aurensa ne nan ba daɗewa ba 10 ga wannan watan a nan unguwar Sayarlar ko kuma in ce Sheka bus stop. A nan za a je a ɗaura auren Abubakar Bashir mai shadda. Jaruman masana'antar Kano sun yi mamaki, suna ganin kamar ba a yi auren ta zai yi ba. Biyo bayan yadda ake cewa jaruman masana'antar Kano ba su da riƙen aure. Sai dai wannan darakta ya fita daban, abin da zai baka mamaki, abin da ya ƙara dugunzuma hankalin matan cikin da ke cikin masana'antar Kano da abu ɗaya ne. Ganin inda yawa wannan yarinya Hassana Muhammad goma ta arziki. Akwatuna gaba ɗaya har akwatuna 20 ya mata domin kayan aurenta. To sadaki kuma bamu san adadin nawa za a bayar ba. Sai ka ce gidan Zara Buhari ko kuma a ce gidan Aisha Buhari, ma'ana dai Zara Buhari ko kuma gidan wani gwamnan. Magana ta gaskiya, iyalan wannan Hassana Muhammad sun razana, sun firgita, amma abin ya ba su sha'awa. Babu wanda yake son yake arziki a garin su. Hakan ne yasa matan Kano suka shiga taitayin su ganin sun kame kansu sakamakon wasu daga cikin dalilan mutanen matan Kannywood sun yi aure a wannan watan da yawa. A cikin jaruman da suka yi aure a wannan watan da ya zame musu abin magana akwai Aisha Aliyu Tsamiya, akwai Hafsat Idris, sannan kuma sai Abubakar Bashir mai shadda, banda suke badashi masu daukan masu hoto. Da yawa jaruman masana'antar Kano sun yi aure. Mun gode dan uwa, idan wannan ne farkon zuwanka ku ci gaba da bibiyan mu domin kawo muku shagulgulan bukukuwan wannan Abubakar Bashir mai shadda da Hassana Muhammad amaryarsa. Mun gode.